Kiɗan amare ne dole zan yi nazari, na ƙagi ganguna masu sanya jirjiri, wanda idan na doka sai ta shige cikin gari, kuma rawanta na sako mai ciki ta yau bari. Sai a yi haka, kuma sannan a yi haka, sai a yi haka, kuma sannan a yi haka. Yasir da Balkisu auren soyo sun kai, ku gansu kogun kama suna da yanayi, kun san su tuntunin ba su ce kalaulai, a bar ku sai ta Allah ta yi, auren ku kun ji waka na yi, zaman ku sai ku yo mai sanyi, ruwan zama da zaki ya kun ka ɗanɗana, zaman ku zai yi daɗi hakan ku ai. Ku toshe kunnuwa kar ku ji su ‘yan tsana, yau kun shige ta babban rana, ranar auren ku saura suna, mu taho da bidiriran murna, ku taho a hankali yau shigar ku ta yi tsaf, abokanai ƙawaye kun fi su duka kaf, na bincika a takun ku ba sadaf-sadaf. Yasir da Balkisu kun zo dab, shigar gida ta sunna ne gab, cikin zaman ku sai ku yi lab, komai da lokaci bar yawan maganganu, komai da ra'ayi na fi san na sha kunu, mai kushe sunnar ma'aiki walla zai banu, an gorike amarya hannu, girman ku kar ku danne kananu, cikin gidan ku zan so ku zaunu, ina amarya ina ango ku taso, ku yi rawan ku shoki kawai ku kwaso, ku taho a hankali sai dangi su taso, ayo ruwan kuɗaɗe kawai a feso, ni miya mai ganga kawai na kwaso, na kai su can cikin aljuhu su domin da tambara nake yin wakar amarya. Allah Yasir ya yi dacen wannan amarya, domin zakin miya yana can ƙasan tukunya, don kyawun ganin kudu sai an haɗa da gaya, ku yi auren ku na so za ku shanya kaya, ke Balkisu gun Yasir sai kiyo biyayya, shaidar gidanku ne da cewa kina da kunya, Yasir angon Balkisu yau kun kure gidaya, kun rike ibada kuma ba ku sauya niyya, sannan cikin zaman ku tilas ku fidda ƙarya, haƙuri kusa a fari dan bai sahu na baya, aure soyayya, aure lubayya. Yasir Balkisu, Yasir da Balkisu, Yasir rike matarka, taron ku ake, auren ku ake, bidirin ku ake, shagalin ku ake, ku fito mu sake, ranar bidiri mun zo sha'ani, mun sha sukunu da kuli da zuma.